بسم الله الرحمن الرحيم. لقد من الله على المؤمنين إذ بعث فيهم رسولا من أنفسهم يتلو عليهم آياته ويزكيهم ويعلمهم الكتاب والحكمة وإن كانوا من قبل لفي ضلال أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا أبي القاسم المصطفى محمد، وعلى آله الطيبين الطاهرين المعصومين الذين أذهب الله عنهم الرجس وطهرهم تطهيرا، وبعد. Inwa musulmi, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Dukkanin godiya tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala wanda ya bamu wannan dama na kasancewa tare da ku a cikin waɗannan darussa masu tarin albarka. Darussa wanda suka shahi kyawun ɗabi'u a mahanga na addinin musulunci. Da fatan Allah subhanahu wa ta'ala zai amfana da mu cikin abin da za mu ambata. Muna cikin maudu'inmu na kana'a da kuma hakikaninsa, inda muka bayyana cewa kana'a shine kasance mutum ya iso da gurgurdan bukatansa da kuma gurgurdan laluransa cikin al'amarin dukiya da ma sauran al'amura na duniya. Kada ya zamanto ya ci hiye da abin da yake bukata, kada ya zamanto ya sa hiye da abin da yake bukata, kada ya zamanto ya zauna hiye da wurin da yake bukata. Kenan ya lizimce cikin dukkanin al'amura na duniya gurgurdan abin da yake bukata, in yi haka ya yi kana'a. Kuma bayyana cewa sifa ce wadda ta kasance tana da ɗaukaka, tana da izza, takan ba mutum ƴanci, takan ɗaga darajar mutum a wurin Allah subhanahu wa ta'ala, haka nan a wurin mutane. Sannan mun karanta hadisai na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam wanda ya bayani dangane da kima da kuma irin fa'idodin da kana'a take dauke da shi, ta yanda za ta kasance mutum ya fi kowa gode ma Allah subhanahu wa ta'ala, hakanan kuma ya kasance mawadaci, hakanan ya kasance yana tare da dukiya wadda ba ta karewa, hakanan ya kasance yana tare da taska wadda ba ta karewa. Insha Allah, cikin wannan darasin ma za mu yi kokarin bayyana sashen hadisai daga ma'asumin alaihimussalam dangane da hakikanin al'amarin kana'a da kuma irin fa'idodin da take dauke da shi. Ya zo daga Imam Ali alaihi salam, yana cewa al-qani'u ghaniyun wa in ja'a wa ara, yake cewa shi mutum da ya kasance yana da kana'a, shi mutum da ya kasance yana sifantuwa da sifa ta kana'a, wato yana isuwa da gurgurdan abin da yake bukata, gurgurdan lalura, to shi wannan zai kasance kenan mawadaci, zai kasance wadatacce, koda kuwa yana rayuwa cikin halin yunwa, koda kuma baya da tufan da za ya sa, to shi mawadaci ne. Saboda me? Saboda wadata ba wani abu ne illa ginan nafs, wato wadata na zuciya. Idan mutum ya samu wadatan zuci, to koda yana raye a cikin yunwa, hakanan kuma koda baya da abin da zai sa, to mawadaci ne, kuma hankalin shi kunce, kuma zai samu natsuwa. Amma idan mutum baya da wadatan zuci, koda ya mallake dukkanin duniyan ga, ba zai amfane shi ba. Kodushi za ka ji shi yana kuka, kodushi za ka ji shi yana raki,
muna gani a yau da kullun cikin rayuwarmu wasu mutane ko da yaushe cikin kuka suke, ko da yaushe cikin damuwa suke, ko da yaushe suna cikin raki, ba su da hakuri, kuma tare da cewa sun mallake da yawa daga cikin al'amuran duniya, amma ba su ganin cewa sun iso, ba su ganin cewa sun wadato, saboda ba su da wadatan zuci, saboda ba su da wannan sifa din ta kana'a, sifa ta iswa da abu kadan, kuma gurgudan bukata, kuma gurgudan lalura. Saboda haka kullun suna cikin talauci ne, alhali sun tara dukkanin al'amura na kayan duniya. Kinan kana'a shine abinda zai ba mutum wadata, koda kuwa na rayuwa cikin halin yunwa, koda kuma baya da tufan da zai sa. Kamar yadda muka gani cikin wannan hadisi na Imam Ali alayhi salam. Hakanan ya zo hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam, yana kira zuwa ga mu'minai, yana kira zuwa ga bayin Allah subhanahu wata'ala, da su kasance cikin hayyacinsu, su san yadda za su nemi arziki, su san yadda za su samu ma kansu raha cikin wannan rayuwa, su san yadda za su samu ma kansu natsuwa cikin wannan rayuwa din. Yake cewa ayyuhan nas ajmilu fi talab fa innahu laysa lil abd illa ma kutiba lahu fi dunya. Yake cewa ya ku mutane, ku kyautata cikin nema, saboda babu wani bawa wanda zai samu wani abu cikin wannan duniya din sai abinda Allah ta'ala ya rubuta masa. Ba za ka iya ka wuce abinda Allah ta'ala ya kaddara maka ba, ba za ka iya ka ci abinda Allah ta'ala bai azurta ka ba. Saboda haka kenan ka kyautata cikin nema. Me ma'anar ka kyautata cikin nema? Ka bar kwadayi, ka bayar hirs, har ya kasance wannan din ya saka ka fada cikin zunubai. Muna ganin wasu mutane lokacin da idan su yake rufe wurin neman duniya, kowace hanya suna bi domin ganin cewa sun kai ga wannan gurin nasu, yake halal yake haram ta kowace hanya. Su dai abinda yake da muhimmanci gare su shine zamanto sun tara, su dai abinda yake da muhimmanci gare su shine zamanto sun samu, kuma ta wace hanya ce, bai dame su ba. Allah ya haddada wannan al'amarin, Allah bai haddada shi bai dame su ba, ba dai za a samu ba shikenan. To ma idan mutun ya tsaya ya tunani ga cewa wannan rayuwar duka na wace, wannan rayuwar duka shekara nawa za ka yi cikin ta, in kai shekara 100 bayan wannan fa ba za ka ji dadin duniya din ba, za ka fara tsuha, sai zaman to rayuwar ma ne ba ta maka dadi, ka ci abinci ba ka jin dadin shi, ka kwanta ka tashi da gajiya, kai tahiya ka gaji, ka zauna ka gaji, dukkanin tasarrufat dinka bayan waɗannan shekaru din, in ma mun doke shi a matsayin shekara mai yawa kenan mun kai shi 100 din, bayan wannan ko abinci ka dandana ba ka jin dadin sa, to duk abin da ka tara in ya kasance ba hanyar halal bane, yanzu nauyin yana kanka, kuma shine zaka je ka tarar ran tashin alkiyama, shine zaka tarar a kabarinka, shine zaka tarar gaban Allah subhanahu wataala ranar hisabi. Kenan in har al'amarin ya kasance haka nan, me yasa mutum zai banzatar da lahiran sa saboda wata rayuwa wadda take takaitatta, wadda ba za ta dawoma ba, ya zamanto dalilin ta ya bata rayuwar shi wadda take ita ce ta hal abada, rayuwar lahira ke. Ila kinan mai hankali shine ya kamata ya zamanto ya maida wannan duniya din wurin da zai nemi rayuwar shi ta hal abada. Shi yasa yazo cikin sashen hadisai na masumai alaihi wasallam suna cewa ad-dunya mazra'atul akhirah, cewa duniya
ita ce wurin da ake shubka lahira. Duniya kaman wuri ne wanda mutum zai bi ya wuce, amma maksudin shi inda ya kamata ya kai shine lahira, wanda yake nan ne rayuwar shi na dindindin, nan ne rayuwar shi na hal abada, nan ne ya kamata ya zamanto ya gina ta hanyar nisantan haram cikin wannan duniya din, ya zamanto duk abin da zai yi yayi muwafaka da abin da Allah ta'ala yake bukata, duk abin da zai bari zamanto shine abin da Allah ta'ala ya hana. Wannan yana haka kuma yana gina lahirin sa ne, kuma zai je samu sakamakon haka. Saboda inda mutum ya kamata ya yi ijmali cikin nema shine kada ya kasance mutum ya hirs, ya wuce guna da iri wurin nema. Ka tsaya ga halal kawai, kuma kar ka takura ma kanka wurin nema. Wani lokaci wasu mutane kana ganin yanda suke neman duniya da shi, ko da halal ne, ba su ma ba kansu lokacin da za su huta, ba su ba kansu lokacin da za su zauna da su da iyalansu su yi hira su tattauna, ba su da lokacin da za su zauna tare da abokanansu, ko da yaushe suna kasuwa, ko da yaushe suna nema. Shi ma wannan ko da hanyar halal ne, to babu ijmali, saboda kai kankanka kana da haƙƙi a kankanka, iyalinka suna da haƙƙi a kanka, abokananka suna da haƙƙi a kanka, kuma kana buƙatar lokutan da ya kamata ya zamanto ka keɓe da Allah subhanahu wataala, ka gana da Allah subhanahu wataala. In ka sanya dukkanin waɗannan lokuta ɗin cikin neman halal ba daidai ba ne, banantana neman haram, kenan babu ƙana'a a cikin irin wannan aiki ɗin ga mutum da zai yi haka. Saboda haka a kodayaushe abinda ake buƙata da shi mumini, abinda ake buƙata ga shi mutum wanda yake buƙatar samun sa'ada duniya da lahira, ya zamanto ya yi ijmali, ya kyautata a cikin nema, ya bi haddul wasat, ya bi hanya wanda ya kasance tsaka tsakiya a cikin dukkanin al'amuransa, kuma ya zamanto ya tsaya ga halal, kuma ya zamanto ya isu da abu kaɗan, saboda ba zai wuce abinda Allah ta'ala ya azurta shi ba, ba zai wuce abinda Allah ta'ala ya kaddara masa ba ya ci a cikin wannan duniya din. Shi yasa zo wani hadisi daga Imam Ali alayhi salam, shi ma yana bayyana cewa man lam yaqna'uhu al-yasir lam yanfa'uhu al-kathir, yana cewa duk mutum da ya kasance abu kadan bai ishe shi ba, to lallai koda ya samu hiyada wannan ba zai amfane shi. Dama kana'a shine abin da yake amfanan mutum, amma in ya kasance mutum bai da kana'a, to ko ya samu abin da yake ganin da yawa ne, to ba zai amfane shi ba, saboda shi baya da wani haddi wanda yake yana buƙatar ya cimma. Yau in ya ga wanga ya ce shi yake so, gobe in ya ga wani ya ce shi yake so, ko da yaushe yana cikin ci gaba ne cikin kwaɗayi da kuma har wanda yake ba zai kai ƙarshen shi ba har sai ya mutu. Kinan kana'a shine wanda yake iya ba mutum natsuwa, shine wanda zai amfana mutum cikin wannan duniya din, shine kuma wanda zai amfana mutum cikin lahiransa. In ya kasance kuma mutum baya da kana'a wal azbillah, sai kasance ko da yaushe bai cikin raha, ko da yaushe bai cikin natsuwa, ko da yaushe yana cikin kudayi, wannan kuma koda ta hanyoyin da za su sababa masa kaskanci da kuma wulakanci sai ya bi su wal azbillah. Kine kasance mutum yana kwantar da hankalinsa, yana shiga cikin hayyacinsa ta hanyar talqini ma kansa kan cewa arziki na Allah ne, Allah ta'ala yake azurtawa, kuma idan ka gode ma Allah subhanahu wataala kan kadan din da ya baka zai ƙara maka, kamar yadda yayi alƙawari la in shakartum la azidannakum, idan kun gode mini zan ƙara maku ni'imomin da nayi muku, kuma ya su kasance idan kun gode zan ƙara muku akansu, ni'ima ne na ilimi, ni'ima ne na lahiya, ni'ima ne na arziki, ni'imomi na Allah subhanahu wataala na zahiri da na batini. In dai ka gode ma Allah subhanahu wataala akai, to tabbas Allah subhanahu wataala zai ƙara maka. Shi yasa muna da hadisi daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallam yana cewa annahu lan tamuta nafsun
حتى تستكمل رزقها منزا الله صلى الله عليه وسلم كيتشوا للي با وتري ودا ذات بر wannan duniya din sai ta kammala arzikinta lokacin da kaga mutun arzikinka zaka bar duniya ba yazo cikin sashin hadisan nuna arzikin mutun yana neman mutun kaman yadda ajalin mutun yake neman shi ba wani rai wanda zai bar wannan duniya din sai ya ga mutun arzikin shi in kaga mutun ya bar wannan duniya din arzikin shi ya kare cikin wannan duniya din to saboda haka in ya kasance haka ne kin ya kamata ka ba kanka natsuwa ya kamata ka kwantar da hankalinka ka san cewa abu kaza in dai arzikinka ne to zai shigo hannunka in dai ba arzikinka bane to baka same shi ba shi yasa wani lokaci mutun zai bata lokacin shi cikin neman wani al'amari wanda Allah ta'ala bai ajime ba sai zaman to duniya bata lokacin shi cikin neman wannan abin ya bata ran shi ka samu natsuwa cikin wannan hali Allah ta'ala bai ajime shi ba Allah ta'ala bai rubuta man shi ba kenan mutun ya ba kanshi natsuwa ya kwantar da hankalin shi saboda wannan bayanai din daga manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam da kuma iyalan gidansa a tsarkaka ta yanda mutun zai ga cewa duk abin da ya samu to wanda Allah ta'ala ya bashi ne kuma ya gode ma Allah subhanahu wataala kuma ya isu da shi wannan shine zai bashi ran natsuwa cikin wannan duniya din shine kuma zai gyara masa lahiransa shine zai bashi daraja da daukaka a wurin Allah subhanahu wataala har ma a wurin mutane da fatan Allah subhanahu wataala ya amfana da mu cikin abin da muka ji wa sallallahu ala sayyidina muhammadin وآله الطيبين الطاهرين اللهم ألهمنا طاعتك وجنبنا معاصيك ويسر لنا بلوغ ما نتمنى من ابتغاء رضوانك وأحللنا بحبحة جنانك واغش عن بسائرنا سحاب الارتياب واكشف عن قلوبنا أغشية المرية والحجاب برحمتك يا أرحم الراحمين